rabbana salli ya Allah ala Muhammad ziljudi. Ya rabbana salli ya Allah ala Muhammad ziljudi. Farko da sunanka ya Allah, sarki gwani ahadin Allah, sarki buwayi kace ɗaya ne, shi kaɗai ne kawai Allah, bayansa samu Rasulallah, ragun Amina da Abdallah, shugaban da ka ɗauko mai kace gaba ɗaya na baka. Ko aka bari Allah kwace da dawa tsantsar masoyinka, salatin da ba adadi haɗa aminci da yardarka, da su ƙara kanin kasu ga wanda ya ce ya kalle ka, shine mabuɗi makullin du manzan da ya zama bautarka. Wa alihi da sahabai da auliya'u kamar shehu, na nufin shagti jani jika na annabi misbahu, da jiyari shehu mazalla yana da kyauta da san sulhu, Allah da barhama sun gani in ya su kaula labbaika. Ya rabbana salli ya Allah ala Muhammad ziljudi. Barayin ce sannu maulaya ya sayyadi ya masoyinmu, komai na annabi mun shaida, duk duniya kai kake ba mu, zauna da kyau in ta gaishe ka, kai ne ka kawo muke samu, ga gaisuwa ta gurin sidi, Allah ya bar mu da ƙaunar ka. A lafiya sannu jagayya barka ka dai annabin dole, sun ja da kai ka kai su kasa, sun daina ja maka sun tale, kakar maza da yawa a kudu ka bi su hari gida ka kulle, waye ya ja maka bai tafi ba, barka da wani haka sannan ka. Sannun ka sannu mafifici nurul huda annabin rahama, kai ne hijabi mai girma, kai ne gaban da ka kara sama, gabanka Allah ya yi komai baharun nada sayyidul umma, gaba dai uban masana mahadi, komai na Allah ya ji ka. Sararin mayaka ba zahara ya musu dafa gayatul kusuwa, wanne girma za a tuna, wurin guda kai ake baiwa, mai kyau a doki da alfadari, kai kadai ne kana da yawa, rufin asirin mutan farko na jallawa ya kusance ka. Taka da kyau ɗaya jagayya silar ibada da ladanta, tun babu rai da jiki ka gama, kai ne guda ɗaya mai tuta, kowace aya kanta taho kasanta kai ne masaukinta, a anbiya kai ne ɗaya tak, akwai hadisi a bakinka. Aiken da Allah ya mai saura ya tattara shi a kirjinka, ka san su ka san aikensu, Allahnka ya ɓoye naka, kuɓutar halitta ran hashari shi ne ta bayyana tasoka, kai ne guri kai ne ranar hutun halitta yana gunka.
Salmanu samun kana da wuya sai an yi naci ana naci. Mahadiyu Alhaji Almahi sunan kama na da inganci, komai ka kama kyale shi, ƙaunar Muhammadu ce yanci. Ku duba Allah marar bauta yana salati ga manzanka. Ta yana in faɗi sunansa ainul wara ɗan mutan kirki alhamda hadi, ce ahlan almuzdafa sayyidul khalqi, zu makanatu zu izin amarin naja malikal mulki. Kowa kango gangan ne na gaske shi ne ma'aikinka. Ya rabbana salli ya Allah ala Muhammad ziljudi. Bayan ma'aiki akwai wani ne ga tambaya nan kuban amsa, manzan da komai na kasaita yana ga kasan kafafunsa. Mutuna rabin addini ma Allah ya danka wa matarsa, sannan ya tare aljanna ya ce ka baiwa masoyanka. Masaduku taskari taskoki kowa ya ce ba ni ka ba shi, tun babu rowa yake kyauta waye guda ya kusance shi. Annabawa gabaɗansu ɗiba suke yi a kogin shi, mai arziki masanin Allah komai na Allah yana gunka. Kai ne kaɗai mai manan sak, sai wacce ka so kake ɗauka, kafin ka kowa ya baiwa ko babu daɗi yana ɗauka. Kai ko da ka zo ya ce ɗaha domin ka huta na aiko ka, in ka kira ba su amsa ba ka bar su ni ne a bayanka. Komai ya ce a yi sai an yi, lallai fiyayyen ma'aika ne a gaya wa Isa, ruhi ne a faɗa wa Musa, zance ne shi ko Halili a nan ya tsaya, amma Muhammad habibi ne. Allah ya ce kuma duk da hakan na ce da shi sannu labbaika. Kai ne ka hau inda babu hawa, ka kalla Allah idanunka. Allah yana gyara kintsi yana yabawa ɗabi'unka. Allah ya ce wa Rasulallah kira ka nai don kalle ka, kai kaɗai ne abun so na, ka ƙyala kowa ina son ka. Barka da sauka ɗan abudu a lafiya a basannunka, ka take kowa ka da jiki, ka kalla Allah ya kalle ka. Nai wata kalmi barka da shi ka hau a ƙafafunka, da shi ka taka wuta ta yi sanyi tana salati ta gaishe ka. Kowa yake neman Allah da nazifi yake yin koyi,
farfajiyar ka kadai na sani ake shiga ba a layi kana zuwa za a miƙo ma kullum kaje ba ta sauyi taskar isa taskar girma taskar da kowa yake ɗauka kauce in ce sannu kyakkyawa ka kora arna masaukinsu sun yi wa Allah ganganci ka ci su ka ci gumakansu kowa ka gan shi yana kuri kafin ka zo ne mijin hausu idan ka zo ƙarshen magana shi ne ya koma gaishe ka ya rabbana salli ya Allah ala Muhammad ziljudi tsakar dare baban Kasim namijin isa likitan gaibu irin ka annaba an ƙare amsar guda ɗaya ce babu shi ne kaɗai zaka ce nagari sannan da ɗai baya aibu namijin maza alhajin Allah raini ya koma bayanka nan ne nake so zan huta afuwa habibi mahmuda wallahi Allah ina son ka ya Mustafa ka zamo shaida na kyala komai na tare na tattare duka na zubda abinda na so ko a ina kana guri in yi begenka Mahamudu suna na fada almajiri ne gurin ɗanka wato sharifi jagayya komai abunsa nake ɗauka ina buƙatar daɗin majadi a ji ni sabo a begenka labai ka tashi da zan aiko Mahamudu amsawa mai sanka Ira amincin da ba adadi ya ƙara ɓuya a bayanka sannan salati a shaidamar ya ƙara murna da raɓarka kowa ka bai Allah kwace da ɗawa tsantsar masoyinka shugaban da ka ɗauko mai ka ce gaba ɗaya na baka ya rabbana salli ya Allah ala Muhammad ziljudi ya rabbana salli ya Allah ala Muhammad masu tarin yabo irin na manzon rahama waɗanda kuke rububin mallaka ire-iren yabo irin wanda suke furtawa na shugaban farko da ƙarshe ga sabon yabo na sassi ingantacce cikin yabon an cika shi da ƙoshin ilimi gun gudanar farkon mafaɗi bidiyo album farkon mafaɗi bidiyo album farkon mafaɗi annabi ta can masani shamakurar wahayi mai gidana annabi ne ai ta zuba salatan yi ga shugaba zababban Allah wanda kuskure ya kori ga rayuwarsa ta fili da ta bola mai mukamin shugaban bayi dukkan halittar Allah makaɗaicin sarki mabuwa yana fitowa ne daga kamfanin Labbaika Music zan sa wutiri a shiga aikin da zan yi karin kadari ba don halin ba a bani don farkon zikiri limamin masana almuzdafa kofar masana mulana farkon mafaɗi wanda ya aikata ya gabatar da shi Umar Abdulaziz Hadari ga wanda ya fi gaban madadi wanda kake cewa zuwan mu kaushi ne sanadi sha matsayai da yawa al'azali shi ne abadi dole a duka mai yabansa ne aikin da na sa a kirjina akalla
ƙayace da ban sha'awar ganin irin yanayin da aka gudanar domin matsayin lamarin. A jin yaban sai dai ai ta salati da zuwa cikin sauraron irin kalmomin yaban da suka yi ta zuba ga Annabi Muhammad. Gashi tana kaiwa ga Mustapha Hassan Basri a sanya Abul Abbas da jiya